yanzu zan yi sallah. Allah shi ke karɓa ba wani ba. Allah ne mai karɓa ba wani ba. Allahu akbar. Ya Allah, ya Allah, Allah kana gani, Allah ka raba mu da 'yan sa ido. Allah ka raba mu da 'yan sa ido. Allah kana gani, Allah ka raba mu da 'yan sa ido. Allah ka raba mu da 'yan sa ido. Kai, Allah ka kai ka rasa abin da za ka roƙa sai Allah ya raba ka da 'yan sa ido. Allah kana kallo, Allah ga ɗaya. Allah ga ɗaya, wallahi ya samu. Allah ka raba mu da 'yan sa ido. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da yamma. Suna na Farida Umar, kamar yadda kuka sani. Ina muku tallan channel din mu kuma YouTube din mu S Breaker dan Keti. Ku danna mana subscribe, ku danna mana kararrawa da tsaron mun dora sababbin shirye-shiryen mu. Za ku ga suna zuwa muku akan lokaci. Ni ce ta ku ne Farida.